To fa wani abu mai kamar abin ban mamaki ko kuma mu ce abin dariya wanda yake ba wa mutane mamaki kuma yake ɗaukar hankali. Shahararren ɗan ta'addan nan Bello Turji yana raba giveaway ko kuma mu ce kyauta ga wanda suka kasance mabiya a shafinsa na TikTok inda yake wallafa bidiyo na live. Mai sauraro assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Mai sauraro muna roƙonka da idan cewa wannan shine zuwan ka tashar nan tamu ta farko, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora labarai ka same su da ɗumi su. Mai sauraro kamar da yadda muka faɗa tun da farko, shahararren ɗan ta'addan nan Bello Turji wanda ya gagari jami'an tsaron Najeriya a halin yanzu dai kudaden da suka kasance suna karɓa a hannun mutane na fansa kenan, wanda su yanzu kuma a halin yanzu suke raba su ga talakawan Najeriya, inda a halin yanzu in ka kasance wanda kana bibiyar shafin Bello Turji ko kuma mu ce kana kallon bidiyon sa ne yake yi na live, to in ka gama za ka iya sauke account number ka a yayin da bayan an gama wannan bidiyo kenan za ka yi saukar kuɗi. To a halin yanzu dai shahararren ɗan ta'addan nan Muhammad Bello Turji an kasa gane shi wani ɓari yake, inda yake kama mutane ya karɓi kuɗin fansa daga bisani kuma ya zo ya raba mutane, ya raba talaka wannan kuɗaɗe, inda ake tunanin cewa to shi wannan Muhammad Bello Turji a wani ɓari yake kenan, yana ɓarin 'yan ta'adda ko kuma yana ɓarin wanda ke taimakon talaka kenan, inda wasu kuma suke tunanin cewa shine hafsan tsaron Najeriya kenan ba Christopher Musa ba. Mai sauraro muna roƙonka da ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section game da wannan shahararren ɗan ta'adda Muhammad Bello Turji.